أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى أهل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الإخوان، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. بسم الله الرحمن الرحيم. عن حذيفة بن يماني رضي الله عنهم، an karbo daga Huzaifat dan Yamani Allah shikara bin Yamani Allah shikara masa yadda qal yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yace la yu'minu ahadikum, imanin ɗayanku ba zai cika ba hatta yuhibbul akihi, har sai ka so wa dan uwanka ma yuhibbu li nafsihi, abinda ka so kanka na alkhairi. Rahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Al-hadisul salisu, hadisi na 17. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah Allah shi kara musu yadda kala yace kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yace iza mata bin adam, yayin da ba ya mutu, an kada amlahu, dukkan aikinsa ya tsaya, illa min salasan, sai abu uku: sadaqatul jariya, sadaka mai gudana, au ilman yantafa'u bihi, ko kuma ilimi da aka yi amfani da shi dan Allah, aw waladan saliha yad'u lahu, ko kuma da nagari wanda zai yawaita yi masa addu'a. Rawahu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace inna Allah la yaqbalu tawbatul abdu, haƙiƙa Allah ko lalle Allah mai karɓar tuban bayinsa ne malam yu gargir, tun kafin bai zo gargara ba. Hasanin ingantacce, rawahu Tirmizi rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, haƙiƙa Allah baya duba zuwa jikkunanku, wala ila suwarikum, sannan kuma baya duba zuwa surorinku, walakin yanzuru ila qulubikum, sai dai yana duba ne zuwa zuciyoyinku, wa amwalikum, da ayyukanku na gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira,
falyakurum daifahu, ya girmama baƙonsa. Wa man kana yumini billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, falyu'zi jaruhu, kada ya cutar da makocinsa. Wa man kana yumini billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah subhanahu wata'ala, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yayi imani da wuta, yayi imani da aljanna, yayi imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, yayi imani da siradi, yayi imani da Allah da ranar lahira, ya falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sake cewa ya ku bayi, ya ku al'umman musulmi, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a dukkanin al'amuranku na rayuwa. Ya uwa musulmi, ba sani cewa dukkanin wani shugaba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta shi a matsayin jagoran al'umma, ya sani cewa amana ce Ubangiji ta'ala ya wajabta a kan shi, kuma wallahi zai tambaye shi. Ya kai shugaba, ka sani cewa amana ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wajabta a kanka na wajen mai ka yi wa al'umma adalci. Ya kai shugaba Jan Muhammad Buhari, ka sani cewa amana ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wajabta a kanka na adalci da za ka ringa yi wa al'umma, musamman musulmi ‘yan uwanka ‘yan arewa. Ya kai shugaba Jan Muhammad Buhari, ka sani cewa al'umman musulmi musamman arewacin Najeriya muna cikin wani yanayi na kakanikayi, kamar matsaloli na abin da ya shafi harkokin ilimi, matsaloli na abin da ya shafi al'amura na tsaro, matsaloli na abin da ya shafi al'amura na harkar lafiya. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya taimake ka, ya karkato da hankalinka da tunaninka wajen kulawa da wannan amanoni da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta a kanka, kuma wallahi sai ya tambaye ka. Ya kai shugaba, ka sani cewa amana ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wajabta a kanka, na ka kula da mai haƙƙin al'umma, ka kula da mahallansu. Abu na farko, ka kula da mahallansu. Abu na biyu, ka kula da hanyoyin da suke bi wajen gudanar da al'amuransu na rayuwa. Abu na biyu, ka kula da harkoki nasu na ilimi. Abu na uku, a kula da harkar lafiya, a inganta asibitoci da sauransu. Abu na hudu, a kula da ainihin addinin musulunci. Addinin musuluncin da anan shine ba gina masallatai da waye da sauransu ba shine gina musulunci, a gina al'umman musulmi waɗanda za su shiga cikin masallacin su bauta Ubangiji subhanahu wata'ala. So mu muna ganin wannan su ne abubuwa waɗanda suka fi soyuwa, ko ce ayyuka waɗanda suka fi soyuwa a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya kai shugaba, ka sani cewa dukkanin irin fitintunu da suke faruwa a ƙasar Najeriya, musamman abin da ya shafi zamfara da waye-waye da sauransu, wannan wajibi ne akan gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace akan wannan al'amura da suke faruwa. Amma gwamnati ta ja bakinta ta yi shiru, wanda haƙƙin nan akan teke ba akan wani ba, wanda dukkanin fitinar da al'umma musulmi mun sani, dukkanin fitinar da ta yi 24 hours a ƙasa ba a magance wannan matsalar ba, mu mun san cewa akwai sanin gwamnati a cikin wannan fitinar, akwai kuma sa hannun gwamnati tsidim-tsidim. So muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ƙarfafe ku, ya taimake ku, ya ba ku ikon mai da hankali wajen aikata abin da ya dace na gaskiya. Ya kai shugaba Janar Muhammad Buhari, ka sani cewa al'umman musulmi fa musamman arewacin Najeriya ana fa fama da yunwa, ana fama da rashin zaman lafiya, ana fama da tashin hankali, ana fama da abubuwa ga sunan marasa daɗin ji, marasa ma'ana. To, wannan shine dalilin da ya sa muka ga cewa a matsayinmu na al'umman musulmi 'yan ƙasa, wajibi ne mu fito a social media,
a kafafen yada labarai, mu fito mu faɗa gwamnati gaskiya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya bawo ikon gwamnati ɗaukan wannan nasiha da muke mata da kuma shawarwari da muke bata, wanda Ubangiji ta'ala ya umarce mu da mu faɗa mata. Ya kai shugaba, ka sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya bujiro da sammai da ƙasai amana. Ku dubi girman sama, ku dubi girman ƙasa, ku dubi girman duwatsun da ke faɗin duniya. Allah ya ce mun bujiro musu da amana, amma sun kasa ɗauka a baina. Amma ɗan adam ya ce ya ji ya gani zai ɗauka. Allah ya ce haƙiƙa ɗan adam mai zalunta kashi ne ga yawan jahilci. Allahumma a'izzal islam wal muslimin, Allahumma a'izzal islam wal muslimin, Allahumma a'izzal islam wal muslimin, wa azzilla shirka wal mushrikin, wa azzilla shirka wal mushrikin, wa azzilla shirka wal mushrikin, wa dammir a'ada ad-din, wa dammir a'ada ad-din, wa dammir a'ada ad-din, wansur ibadakal wahidin, wansur ibadakal wahidin, wansur ibadakal wahidin, wansur ibadakal wahidin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ahli Ibrahima innaka Hamidum Majidun, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ahli Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majidun. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulik sallallahu alaihi wa ala ahlihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa man tabi'ahu bi da'awatihi wa sunna bi sunnatihi ila yawmiddin. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ahli Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ahli Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majidun. Sako daga Yahaya Dahir Musa Dumawa, Kano State, Minjibir Local Government, wanda kuka fi sani mai kunan aya da soɓo da jinja da leman tsami. Sako daga Yahaya Dahir Musa Dumawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon fahimta abin da ya dace na gaskiya. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimta abin da ya dace na gaskiya. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya sanya mu cikin tarayya abin da muka faɗi na daidai. Abin da muka yi kuskure muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gyara mana kurakuranmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.